Kaddara aso, kaddara aso, yayya. Kaddara aso ta riga yi fata, rana guda ban yi zato ba. Mai zaton aso na samu dama ɗiyar da na so ta mini kauna. Mai saurare zana faɗa maka in ka ji za ka yi tausaya labarin so wanda ya sani hawaye sai da na yi zubarwa. Na tabbata so kan saka mai shan mala kar ku yi gadawa don na ja a rayya babu daɗi rabuwa da masoyi ku yi jiwa. Kaddara aso ta riga yi fata, rana guda ban yi zato ba. Mai zaton aso na samu dama ɗiyar da so ta mini kauna. Labarin da za ya fara mai saurare shi kayo tsayawa, kai haƙuri baka labarin duka kai kayo gazawa. Ranar da na fara haɗuwa da abar sona ta yi haɗewa, ta sa riga doguwa a jikinta na nesa kai matsuwa. Da ita amma ba maganar so muka yi ba domin kuwalo katin muna kan aiki ba wasa muke ba. Bayan mun ta shagurin sana'a ita ɗaya nake ta duba amma ta yi nisa a shirban samun ta yana kusa duniya. Aso ta riga yi fata, rana guda ban yi zato ba. Mai zaton aso na samu dama ɗiyar da so ta mini kauna. Ashe Bello Gombe aboki garin ita ko yaya kiran da na mai don tambaya ce mai na ko mata yaya biyar da ya gan mutane nan ba na ta yaban ko a ta yaya zancen da ya mun na ji daɗi ɗan mata shi ce ku yi duba. Ya tura mun na barta domin in yi kiran ta ne gwadawa, kiran da na yi sai ta daga ta yi man maganar da ta shigewa cikin zuciya da addu'ar da ta yi kajiza kayo yabawa. Amincin Allah a gare ki ta ce tare da kai ta yi barewa. Aso ta riga yi fata, rana guda ban yi zato ba. Mai zaton aso na samu dama ɗiyar da so ta mini kauna. Bajin kiri na gwada mata santa a zuwa ta yayi natsu da alƙawari kuma take so tabbas ne amma ina so ta mun ta yi sha wuri kawai za ta yi nata bata tana so biyo ni cikin ta biyu don ka fahimci ta yaya muka rayu.